yayi ai ko mutuwa zaki ba zan ƙara daga waki ba wallahi kai Dona gidan uwarwa za ka mamanmu ne ta aike ni ba na ce maka ka ƙara biyo layin nan ba ware in na ƙara ganin ka a layin nan sai na karya ka zo nan zo ka karɓa wallahi ba zai yi ba awa yalla yau idan an ce mu aure ku rinka mana abin da kuka ga dama in ka ga namiji ƙato yana kuka mace ce ta sa shi in ka ga namiji ya haukace mace ce ta sa shi in ka ga namiji ya talauce mace ce sila in ka ga jarumi ya zama rago mace ce sila in ka ji wani ya kamu da ciwon zuciya mace ce sila in ka ga aboki da aboki suna faɗa mace ce sila amma Allah ya kuke tarwatsa mana rayuwa ne da mace gwara dullan wiwi dan ma yanzu kuma ya yi tsada gwara in sha taku ba shi roma gabar Allah yaya wanne ita na a can ke ta faman duka na wurin mama ta aike ni budurwan shi ka taba ko na san ba zai wuce akan mace bane a me kamar to ba abin da nayi mai kodin na zo wucewa duk da aka yi kila yaga kana kama da budurwan shi ne saboda kila ta yawo da shi shine zai huce akan ka ga ka baki duna wani shi ma ya zai je ne bakar mace ma mummuna irin ka ba da Allah amma kuma fa da mai bleaching kuma gwara baka ma original skin no mixture no artificial construction wallahi yanzu me kake so a yi maka ya ina so ko a je a rama man ne okay a kashe shi ne ko a dake shi a dai buge shi a ja mai kunni ya amma an tashi bugun shi a kakkarya shi ko dai a ji mai rauni ne kawai a dan jijji mai rauni dai da makami ko babu makami kire gwada mai izan ka yaya to nawa za ka biya yaya mama ce ba ta aike ni ana maganan kasuwanci kana maganan mama bari da je ne wannan gaba gaskiya ya ka biya ni wannan aiki mun da ai daidai ina aiki ina dai a daidai nan kan kwana je ga waye ya tsaya mai waye uban baban shi nan kaurin kashin kakar shi yadda nake jin karar wannan wanda ya tare na ashe dai tarihi yas a fada kai ha je waye ne wallahi ina ga waye ne tawa gashi na nike gashi na oh wani ne shi ne Allah ji ka Allah an iskan banza ana muku tarbiya amma sai ku zo kuna ce an ci zalin brother ya aka yi ne ya ne lafiya lau ya aka yi ne brother na kwana kai da Allah yanzu fa wuni ne fa na wani ina kwana yaron nan ne kawai ila ya je ya shaye shi ya je sun yi faɗa da abokanin shi kawai ya ce wai ka ci zalin shi ka ci dameji ba kai wallahi ni ne na ci zalinsa kai wallahi ni ne kala to ai na san ba zai wuce ko irin kaɗan mai faɗa irin ya daina abin da yake ne amma ya ce wai an daddake shi ka ji sharri fa mammas gaishe ne mugun duka ne mai wallahi ni ba wani faɗa da ne mai to ai na san ko ma ka dake shi bai wuce gyara bane a irin kamar nasiha ya daina irin abin da yake kaɗan daddake shi haka ba fa gyara bane ba fa haka nan cin zalin ba abun da yaman kawai na yi sha'awar duka shi kawai cin zalin yi wallahi kuma ne mai wani ba ma na so ya ƙara biyo layin nan dan duk inda ganshi sai na dake shi ba matsala kila dai ko budurwanka ne ta dan bata ma rai ka huce shi akan shi ya ma ba wani bacin rai kawai na yi ra'ayin dukansa ne to kai na ta kai ba ka gane bane
ni yayin shi ne ba ka tsoro na. Na sani wa ya zan ji tsoron ka. Na san yayin shi ne kai mana. Ba zuwa kai karama mai ba. Ba zuwa kai karama mai ba. Shine kuma ba za ka ji tsoro ba. Saboda me zan ji tsoron ka? To. Da mu jawo Allah isa ne kawai. Ba da mu akwai Allah ne. Wa kamar ya akwai Allah. Wai Allah zai saka mana. Wallahi baka isa ba, na rantse da Allah sai ka rama mai. Billahi lazi sai ka rama masa dukan da na yi. Kana ne irin mutum? Ni mutum da ya mugu a zalimi wanda ya dake kananka. Rama dai kawai ko? Karama. Ba haka ba. Ba haka za ka rama mai ba, ainihin warewa ya ɗirke shi. Ha? To ai hakan wai ban son jima ciwo ne. Ainihin so nake yi. Karama mai da kyau yadda ni ɗirka shi ne ai, ba rangwanta masa ba. Kamar ya kenan. Kamar haka. Ni kuma maraya ne. To, ni kuma raggo ne. Wallahi dan kaga na bugu ne. Ba za ka rama mai ba? Dirrin da ban sha wani abu ban kai suka taɓa ni. To ka ƙara turo shi zan ƙara more shi.